Action, Raja. Abin da ya faru wallahi ni dai kawai na ji wani ƙara ha shi bari dai in zauna ai wani ƙara na ji daga amen da su kun kada rabin muni a jikona ma ban ba da gaske kai kin ga abin kuwa ai ko ba ta aya bane wannan abu ya girma ta aya wane ta aya ai ba mu ji tabbas dan har na shigo gidan nan ban daina jin kala abin da gunjin abin nan a kunne na da ni yana ji ba kaman ni ya daga kawai ne na ji ina gudu kaman mai akan ruwa ba inda na zame sai cikin gidan nan da Allah ya raba mu da mugunci da mugun gani Salamu alaikum yata yar albarka. Kwana biyu. Ba ki san abin da zaune da ya samu kawai taki bane ban gani a gidan nan ba. Ima na mu da muka haɗu da hadari da zaune da tana har jawo annoba.